lalle an halbo su ga ana turde babba ko su haske ki gane su ambulance la ciwa su da su gisa ta shabbata ga atanta su Basiru Angar ke da Alhaji Basiru Angar lalle ga atan ana dibin waje insha Allah sai sun kara yanzu lalle ana tauta suna kora ambulance la ciwa na aka kora ambulance la ciwa aka kora yanzu amma su Basiru ana suna lalle ga ambulance nan ta kai kusa da ka girma ho kai kai kusa kai